Abubuwa guda 10 da mutum zai mai da hankali a kai wajen zamantowar shi entrepreneur ko kuma businessman dan cimma burin shi a rayuwa. Mafi yawan mutane attajirai da suka zamanto wani abu a rayuwar duniyar nan ta yanzu sun biyo hanyoyi da dama na wahalhalu. Wani kamar zai iya fasa amma kaga yau da gobe ya sa. Na farko, ka sa gaskiya cikin lamurkanka na yau da kullum. Don duk abin da za ka yi in baka sa gaskiya ba inda zai ta yi. Abu na biyu shine ka zamanto mai haƙuri akan abin da ka sa a gaba. Duk abin da ka fara an babu haƙuri da shi ba inda zai tafi. Abu na uku shine jajircewa akan abin. Ka jajirce sai ka ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Abu na hudu shine jari. Ka nemi jari komi kana insa ka fara da shi sannan sai ka ga yau da gobe ka samu ci gaba. Abu na biyar shi kuma ka fara ka daina. Kamar yadda ake tura suke cewa never give up. Ka fara kuma ka ce za ka daina. Iya gajiyar da ka yi cikin abun kuma wahalhalun da suke cikinta ka ce idan ka fara ka gaji ka fara baka yi nasara ba akwai rishin nasarori da yawa ciki da ka gani sannan shi yasa za ka daina. Wannan shine ma yawanci mutane da sun fara abubuwa kwana biyu sun daina. To yana daga cikin illolin da suke kama harkar business na yau. Kuma abu na shida, sirrinka ka ɓoye sirrinka. Ya zama to kai harkokinka kai business ɗinka cikin sirri, ya zama to da kai sai kai ka san abin da ka kashe ka san abin da kai asara. Ya zama to ka ba wani labari wancan ka bashi labarin ka wancan ka bashi labarin ka. Abu na 7 shine inganta abubuwan da kake kasuwanci a kai. Ka kawo product na kirki na quality wanda mutane wanda kwastoman ka za su ji daɗin abubuwan da ake kawo musu. Abu na 8, kakka yarda daga fara kasuwancinka harkokin bashi su shiga cikin business ɗinka. Daga fara business ɗinka bai kamata ka ringa bada bashi. Abu na 9, ka sa a kanka komi ya zo na nasara ko na asara daga Allah ne. Sai abu na 10, idan ka samu wata dama kar ka yi wasa da ita. Na san da yawan mutane suna da gorace-goracen zamantowa hakan, amma dalilin wayansu akasisuka da suke zauwa ko kuma dalilin wani rishin nasara ko kuma akasi da suke zauwa suke kawo musu cikas a ciki. Idan kuka ci karo da wannan bidiyon, kuma na subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa don kawo muku sababbin bidiyo.